ka roki Allah ya dace da kowa sannan ka ja kai abin da zaka iya kenan. Amma in aka jarrabe mu da abu hudu to mun shiga uku sau uku tara kenan. Idan kuna da shugabanni jahilai da malamai makwadaita da masu kudi marowata da mabiya wawaye to kun shiga uku sau uku. Waɗannan sune rukunan bala cikin al'umma.